lokacin addu'a. Duk abin da kake da shi ke damun ka kakka bari baka faɗe shi ranar arfa ba. In ma list zaka yi, in ma rubutu zaka yi, in kuma dunkuliya zaka ka ce Allah duk alheri ka bani, duk sharri ka tsare ni. In kuma zaka yi tafsiri, Allah yana roƙon ka zaka yi wa Allah take kai wa Allah yabo, ka roki duniya kuma ka roki lahira. Dan ka zo gurin mai duniyar, ka zo gurin mai lahirar. Kuma Allah baya so a gaya masa daya. Ka ce duniya fulus. Ga wani alaji yana dawafi yana Allah fulus. Kaga wannan bai san Allah ba. Ai Allah ba fulus kadai yake da shi ba. Zai iya baka fulus sai ya sama ciwo. Duk ka kashe fulus din wajen neman lafiya. Ko ya sa maka fulus din ya cire ma idanuwa. Ko ya sa maka fulus ya kai ga kurkuku. Ko ya sa maka fulus ya hada ka da wata musifa. So ba a roƙon Allah ka ce fulus. In ya baka fulus din akwai musifa da zai dora mata cinye fulus din. Shi yasa yace kakka dogara da duniya kadai. Ka ce Allah fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah duniya mai kyau, Allah lahira mai kyau. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. So za a yi sai rana ta fadi. Kun ga an hada safiya, an hada rana da dare. Daga na tafi Muzdalifa. Shi Muzdalifa shi yake kwatanta lahira. Arfa sai rana ta faɗi. Bari za mu zo wannan tambayoyi. So saboda haka ranar Arfa ita ce ranar da za ta wato Muzdalifa ita ce ranar da za ta haska maka